motar in ka gama sai ka zo ka duba ta ka gani. Yan wara saman ita ta kawai sai ka kara nama rubi biyu. Dan uwa batun mota na makaka rike kashi ba na yanzu ba, in ka kammala kai muke jira to ka zo ka duba ta ka gani. Ayya na dan hayaka ne karkashi yana sani zautuwa, dan jira ni malam ina zuwa hana mika wannan zuwa gida. Ka gudu ashe ma kana kusa, haba kai ku ya sata min haka za ka sanya raina ta farfasa. A na ga kazar da ba ta kwai ne take zumuɗi a kyankyasa, shi yasa na ce kara ka gani maza in nemi hanyar zuwa gida. Zo da shi wanda za yi saran kanin suwa, so nake kaɗan bani lokaci in faɗe shi in babu damuwa. In faɗe jakan nan kike hari ƙara ki ta taunar bagaruwa. A ba jakar ka ba nake hari ne ganin kake sani da suwa, kuma ga ka balbal ta ko ina ba batun alamar kishin ruwa. Ai mu garin mu ba a rashin kuɗi yanzu sai akai kyalla kasuwa. Je shi sai ka yi murmushi. Na bazo na zomo ina jira karfa in ji in fara dingishi. So nake alaka da ni da kai yau ta kulluwa ke da karkashi. Wace irin alaka kike nufi ba ni san ɗabi'ar masharuwa. Muke jayi ne fa ko fa sunan ka bandi ba. Adamun Bala dan Abubakar mai abun faɗa ba na ƙara ba. Me kike bukata faɗa mini yanzu ba ran hana ki ba. In tuwo kike so a sa niki dan miyar su ta sa ni nutsuwa. Zo da shi zan fada in ba za ka damu ba. Zazzage ko ya kai cikin buhu ban ga wanda ba zan rike shi ba. Shin kana da aure ko babu ne duk da dai ba san me nufin ka ba. Ai ko na yi aure a baya fa sai na lura ba za ta zaunu ba. In ta yo dumame kaɗan take ba ni shi yasa ban rike ta ba. Yanzu in ka san mai kula da kai Allah sa ba za ka yi gudun ta ba. Ai zaman da zamani na duniya in fa za ta bar in ce in rage. Duk Afirka duk inda na shiga babu inda ba zan yaba ta ba. Kalamu wahid akan layi. Barka da wannan lokaci. Ina miliyan ɗayan suke? Idan kisa gifta a tsakani za mu iya kashe ta? Ku ɗauke shi, ku batar da shi daga kan doron ƙasa, ku sa shi a ƙarƙashinta. Ina hotuna. Yanzu kuna tunanin duk wayannan kudaden kowa nashi da aka kakkasan nan namu ne, kowa tafiya da shi zai gida? Yanzu duk halaƙa da take tsakaninmu da ke har ya kai ki mun haka? Duk yadda nake da kai bai kai yadda nake da kuɗi ba. Kai! Babana ne. Idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Wanda ake yi biyo kansa za mu yi aiki ne a kansu. Matan yayi. Ai da teburin da abin da ke kan teburin da shi mai teburin da abin da ke jikin mai teburin da abin da ke cikin jikin mai teburin duk da ke ki rika mata wulaƙanci a matsayin ta na uwarki don ubanki.
ni Alhaji Tanimu ina da kuɗi, ina da isa, kuma ina da mulki. Yanzu aka zama dinga raba kuɗi kenan idan mutum ɗaya ta fita? To ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. A ki dakata. Wannan tsuntsun ba shi ya ja ruwa ba, wannan ruwan ne ya ja tsuntsun. To gaya mata dai. Gaskiya na daɗe ban ci ayaban da ta kai wannan ayaban daɗi. Wannan ayaba na cikin gida na kenan. Ayaban cikin ɗaki na ya fi wannan daɗi. Matan yayi ku shakata kowa tsaya, ku ne matan yayi da ku ake yin